Social media Alherin Allah, alherin Allah, alherin Allah, alherin Allah. Ana kwashe musu kudi wallahi. Ana kwashe Allah ya sa musu ci gaba baba. Ci gaba. Da kake tashi. Kuma da aka debo a kida. Ci gaba ci gaba. Ci gaba. Ci gaba. Ku daga mu dan Allah ki bai. A gaba su ci gaba. Ya. Mu ci gaba ba mu sunna. Wai wai. Ci gaba kawai. Allah ku daina ɗiban mata kuma. Allah wanda ya taɓa